sunayen shi ko duka ta Allah duka saboda su ba za su kada masu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بآيات البينات علام الخفيات قاضي الحاجات والنظر إلى وجهه منتهى الآيات لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات bayan haka yan uwa mahalarta wannan wuri ne albarka a wannan rana ne albarka cikin wannan wata ne albarka tun daga shugabannin da suke haifar har zuwa sauran yan uwa da kuke saurare ina mana sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ولا تكن حجي يا مسلمين ألف سلامة. muna godiya ga Allah mai kanci da ɗaukaka wanda ya buɗe wa masoyansa ƙofofin alkhairi daga cikinsu akwai wannan babban ƙofar alkhairi ta Ramadan. Allah ya zubo mana ni'imomi marasa iyaka ya tamar da duk wanda ya so ya raba mutane da waɗannan ni'imomi ƙarshe ya zama sai ya zama cikin duhu da bata. ina shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dan aikin Allah ne zuwa ga al'umma gaba ɗaya wanda babu wani ɗan aiki da zai zo bayansa har duniya ta tashi. ‘Yan uwana masu albarka babu shakka ya zama wajibi mu jinjina ga lauyoyin musulmi da suke da wannan ƙungiya mai albarka kuma suke waɗannan ayyuka masu albarka. babu shakka kamar da mai gabatarwa ya faɗa ba rana gida ne kasancewa wani aka yi wannan program ba rawancan ba haka kai akwai shekaran ba da ne tafsir a mubi local government a wannan ta 2018 shi ma ne da aka kuma aka ba da dama na isar da sako ya Allah irin wannan saƙon akan samu wasu zukata da suke amfana da ɗan wani abu wannan ɗan amfanar yakan iya zama min haske a gabani da kuma nasara da tsira a gobe kiyama. shi yasa ibn qayyim da ya cewa rahimallahu ra'an a'alani fa zara'atu fihi al-khayr yace Allah duk mutumin da ya taimaka ya ba da dama na shuka alkhairi a cikinsa na yi ajiye itaciya a jikinsa wanda zan ci ribar wannan itaciyar a gobe kiyama ba a koshin gina na shuka ta ba ba a gidana ba ba a gurbina ba amma mutum ne ya taimaka na shuka wannan itaciyar a zuciyarsa babu shakka ya ba da aron filin da babu kamassa filin da a ranar alkiyama a gidan aljanna zan itaciyar da na shuka a cikinsa.
ƙungiya ta lauyoyi na tsirriya ta shashar Adamawa Bulan, Allah ya saka mu da alkhairi kuma Allah ya ƙara da tuntuɓe. Sai dai wani da tambaya yake tambaya, wasu yin wannan ƙungiyoyi ba su ne sai a Ramadan? Ya sai a Ramadan ake mana laccoci, sai a Ramadan ne za a gabatar mana da irin waɗannan faɗakarwar? Amsa a nan shi laccoci da ake gabatarwa a Ramadan, tafsiri na Ramadan, programs na marayu a Ramadan, sauran abubuwa da dama a cikin Ramadan, babu shakka yana nuna cewa hikimomin da Allah ta'ala ya tsaye shar'anta Ramadan suna aiki a cikin mutane. Ko da ka kasa jin ka zama wani mutumin Allah in ba a Ramadan ba, na ce mutumin Allah wanda ya yi kusanci da Allah, wanda ya yi jin tsoron Allah, wanda ya yi miƙa kanshi da Allah, wanda ya yi jin shari'a da shigarsa, ba laifi ta ciki ba. Domin kuwa Allah ta'ala ya sanya lokuta da ƙara kusanci gare shi don a ƙara kusancin gare shi. Ya sanya lokuta waɗanda rahama ta fi kukuwa zuwa ga al'umma don mutane su nemi wannan rahama, su yi maza su cafke ta, su nuna suna son ta kuma suna murna da zuwanta, suna haba-haba da ita. Ayoyin azumin wata Ramadan wanda wannan ɗan ƙaramin alaramma a jiki amma babban alaramma a karatu, yaron can da ya karatu ne rafa zukata, na tabbata shugaban mu shugaba Balaran da babban alarammansa Nasiru Salihu Gwandu, alƙur'anin da ya ratsa su suka kasa bari yaron nan ya tafi sai sun yi musafaha da shi. Ni ma da ina kusa da su ba za a bani. Wannan ayoyin da wannan yaron ya karanta, ya yi haƙuri, na ce masa yaro dan jikinsa, amma ban san shekarunsa ba, ba kila ko sun wuce nawa. Allah ya sani ganci. Wannan ayoyin da ya karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa abubuwan da ake samu a cikin ayoyi har zuwa ayar gaba da bai karanta ba, amma dukansu suna magana ne a kan azumi yininsa da daransa. Kuma Allah ta'ala ya rika kulle ayoyi da babban abin da ake so ka samu a cikin Ramadan. Shi yasa muna maka jaje, muna kaya ta alhini da jimali, muna kaya ta ce bayan kuwa idan ya zama yau ɗin nan da kake azumi na 11 har yanzu waɗannan abubuwan da ake samu a Ramadan da ka samu ba, baka ji canji ba, baka ji rayuwarka ta ƙara waɗannan abubuwan ba, to lallai abin a maka jaje ne. Abu na farko, tun da ƙaramin alarama ya karanta, babban alarama yana da masu ya karanta nan ba, zan ba shi nashi ya karanta an jima insha Allah. Allah ta'ala ayar farko cewa yayi saboda mutane su ji tsoron Allah wa ta'allahu yattaqu. Babban hikimar azumi na Ramadan da aka sanya maka kafin ya kare ka ƙara tsoron Allah. Idan ba haka ba, to an yi kyauta ya azumin daidai, an yi ta yi azumin bisa koyarwar da Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi azumin an karɓa. Na farko ce da wanda da Allah a cikin Alƙur'ani tabbas ce, ba wai kai ba ne, ba wai akwai tsammani ba ne, ba tana wanda probability ba ne, a tabbas ne. In dai ka yi azumin Ramadan yadda Allah yake so a yi, wallahi sanda za a gama Ramadan ka ƙara tsoron Allah, sanda za a gama Ramadan kin ƙara tsoron Allah. Ba zai yi wa ka yi Ramadan ka gama yadda Allah yake so a yi, amma a gama Ramadan ka ji zuciyarka ta ƙara ƙiƙashewa, ta ƙara kangarewa, wanda ya zuwa. Na biyu da Allah ya ce wa la'allakum tashkurun, lallai in dai kuna yin azumin na Ramadan
za ku zama masu godiya, wanda babban ibada babu kamar godiya. Godiya ita ke sa ka ci gaba da ibada, ita ke sa ka samu duniya ka samu lahira. Godiya ita ce jigon duk wata ibada da kake wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu ibada da kake wa Allah da babu godiya a cikinta. Amma sai dai kashi yawancin mu godiyar mu tana bacewa, yawancin mu ba mu cika godiya ba. Shi yasa sai ya zama cewa wani ba ya roƙi Allah ba tare da ya gode masa ba. Asha ya yi gaugawa ba lallai a karɓa masa. Sai ya zama wani yana ganin kamar godiyar nan ba lallai ya gode wa na tare da shi ba. Alhaji Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce in yi godiya yana ƙari ba cewa ya shi in an gode masa ba. A cewa ya yi shakartum وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah ta'ala ya ce in dai kun gode ni kuma zan zama bai ƙara ba cewa ya na in shakartu ni ba cewa ya na in shakartu wallaha ba, a'a na in shakartu in dai kun zama masu godiya, wallahi kullum sai dai ku yi gaba ba baya ba, kullum sai dai ku samu ayi. In wanda kuka gode da wa bai ƙara muku ba, shi Allah zai ƙara muku. Domin kuwa godiya ana yin ta ne da kowa da kowa har zuwa ga Allah mahalicci. Na biyu kenan babban abin da ake so a Ramadan ka samu godiya. Dole godiyarka ta ƙaru a cikin Ramadan. In aka yi Ramadan aka gama baka ƙara zama mai godiya ba ga kowa da kowa, wallahi Ramadan ɗinka akwai ƙaton kwashin naka a kansa. Na uku shi ne shiriwa, la'allahu yarsudu da Allah ya faɗi ai addu'a a Ramadan, ya ce mutane za su samu shiriya a Ramadan. Wannan shi ne babbar hikima, babban dalili da ya zama malamai, masu kiran malamai, masu taimakawa malamai, masu san shiryar da al'umma suke ƙara zagewa a cikin wata Ramadan, saboda zukatan al'umma suna buɗe da karɓar shiriya. Domin kuwa yana daga cikin hikimar azumi ana samun shiriya a cikin azumi. La'allahu yarsudu, lallai mutane za su samu shiriya. Ashe shi ma idan har kaga ko naga azumin Ramadan ya zo ya wuce har ya tafi ya kare ban ƙara shiriya ba, ban ƙara zama ɗan kirki ba, kai ana cikin Ramadan ban rika jin zuciyata tana ƙara buɗewa, tana karɓar shiriya, tana karɓar saƙo, tana jin Allah ya ce annabi ya ce fiye da yadda take ji kafin Ramadan. Wai Allah ya sa da Allah dariya. Wai abin da Allah yake nufi, yadda in aka karanta maka suratul Fatiha a wajen Ramadan aka yi maka fassara, irin yadda kake gane karatun, kake gane wa'azin, kake jin shiriya a zuciyarka, kake jin an yi tocin ɗin son ɗinka, to ya kamata ya zama a cikin Ramadan kana jin haka fiye da yadda kake ji shafin Ramadan. Na hudu sai Allah ta'ala bayan ya kawo wannan sai ya daidaita na farko a ƙarshen ayat wa illa lakum sai ya da Allahu yattaku, lallai mutane za su tsoron Allah. Dan haka kenan kamar dai ƙarshen dai shi ne farkon. An tafi an dawo tun farko don ku ji tsoron Allah, a ƙarshe na don su ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya sanya mu zama wadanda a wannan kwanaki da muke mun ƙara tsoron Allah, kuma ya zama za mu ƙara karɓar shari'a a cikin wannan wata mai albarka. Shi yasa da ƙwarin gwiwa muke aika su wata gayyata, ko da mun gaji, ko da shaitan na cewa ku bari ku huta a gaba, wallahi a shirye muke sa dare ba rana mu isar da ɗan abin da Allah ya buwace mana, saboda ko an fi karɓa a Ramadan, an fi sauraro a Ramadan, an fi ji a Ramadan.
don haka wannan kungiya ne albarka da ke da ire-irenki muna muku jinjina kuma karfi kasa a gwiwa a ramadan din nan ku dage masa fiye da inda ba shi ba wajen yada alkhairai da jawowa da shiryawa zuwa ga yada alkhairan an ce akwai wani bawan Allah dan ya dan rufe wasu da motarsa ko kuma ya rufe hanya YRR 52-5AA lambar YRR 52-5AA Allah ya kawo da shi ya fi bayan Allah wannan shi fukaci Allah ya kada ya zama da kyau amma darasin da aka ce magana a kansa tsarkake zuciya da kuma bincikar zuciya don a gina aljanna tsarkake zuciya bincikar zuciya ba don kuma na gani a gina gidan aljanna ya Allah ka dare gidan aljanna da kafa kiyama ya mutan walarci wallahi da za mu iya tsarkake zuciyarmu ba za mu iya yin bincikenta ba wallahi sai mun sa tsoron Allah tukuna idan babu tsoron Allah to gabaki daya sai ya zama cewa mu muna kamar babu mu cancanci ba mu binciki kanmu ba muna ganin yau muka yi yau ne kana yau ne kike da shi dan me zan bincika haka kuma sai ya zama ba ma ganin cewa lallai zuciyarmu na da bukatar tsarkakewa amma in muna da tsoron Allah za mu gane cewa dole ne sai mun gyara ƙauyenmu da bayyananmu dole ne sai mun ƙara abin da za mu samu fada zuwa ga ubangijinmu ta hanyar gaya manufa inganta manufanmu wanda ba ta ingantuwa sai mun tsarkake rayukanmu zama ba mu cin nasara kamar tsarkake zuciya shi yasa Allah ya gina ga wanda ya tsarkake zuciya yake kada aflaha قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها Allah ya ce duk wanda ya tsarkake zuciyarsa ya tsaftace ta ya gyara ya wanke ta ya inganta ta ta zama zuciya ta gari a cikin musulmi na gari zuciya mai kyau a cikin musulmi to kada Allah ya horo ya yi nasara ya tuntuta ya fita daban ya rahauta ya samu abin da ake so ya cimma kaji saboda ya tsarkake ya wanke ya gyara zuciyarsa amma abin mamaki wani sai dai ya cika da mamaki to ya zan ai ba ganin da nake yi ba ai ba kun da ake yi ba ai ba kaza ba ai ya kaza ba wataƙila ba ka bar da mai bane shi ya sa baka gano ya ake tsarkake zuciya don wata kai hattara ka faɗa a ɗaya da Allah ya ce wa kai kama madarsa wanda ne ya turmuza zuciyarsa ya turmuza ta a ƙasa ya ɓannatar da ita ya ƙazantar da ita ya lalata ta ya baƙantar da ita ya bata ta gaja-gaja zuciyarsa ta zama amma rashin bisu ko kuma kalwama ta zama ne yawan zargi ba ta iya abincin ko ta cika da wasawa kwakwato duk ibada ta zo cikin dambal-dambal yake da kankama da rashin tabbas da kirkire da tsohon akifar da ban tafi da tsohon asara to wannan alhama ya kade ya lalace ya yi asara ya yi shirme da yi nasara ya ji ya yi ba ba zai ni in tsarkake maka zuciya ba zai waye ya tsarkake zuciyar wada ba a Allah cewa wanda ya tsarkake ta kai ne za ka tsarkake zuciyarka wani bai zai tsarkake maka zuciya ba domin kuwa bai san me a cikin ta ba kai kila sai ɗan ya fashe sauki sannan wani ya gane lallai akwai fashin zuciya wanda kuma fashin zuciya asarar zuci
wata rantsuwa ya rantsa ba aka faɗi yadda ake so zuciyarka ka kudurci alkhairi ka sa abin kirki ka sa kyakkyawan fata duk abin da duk wanda ka gani ka yi fatan ana sa ɗan kirki ne ana sa mutumin arziki ne duk abin da ka ga ya burge ka asalin karatun ya zo mana ne a wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka zo da wani mutum a zamanin sa yana ta magamiya yanzu nan lafiya lau yake amma yanzu nan kamar sai manzo Allah ce wa kuke da biyu aka ce wa da muka ga ya fara masa ido sai aka zo manzo Allah ya ce alama ya qatulu ahadukum akahu dan me mutum zai kashe ɗan uwansa wannan da aka zo da shi dama ana zargin yana da aini kambun baka ko kambun ido da ake cewa da za ka ce dan ne mutum zai kashe ɗan uwansa dama wanda Allah ce al'ainu haqqu kambun baka ko kambun ido gaskiya ne amma da ya mutum zai kashe ɗan uwansa sai ce da Allah ai ban san ni ban san abin da zai samu kenan ba ko ban san yana da kambun baka ko kambun ido sai da Allah ya ce hanna barakta me ya hana da ka gani ya yi ka ce ana sa Allah haka ake shi yasa ba ta fi saba da an yi haihuwa su ta ɗan jariri ko jaririya ne ake fara cewa tabarkallah nan tabarakallah wuce ana sa albarka to in kana da kambun ido ko kambun baka duk wanda kuma da ke bakin ka ko ilanka in ka gayyato albarka Allah ta mu to shi da muna wannan magana sai wani ya ce ana shiga kamar to aini gaskiya ina da tambaya da ba abin da gani ba menene yake faruwa yace ba da wallahi wani lokaci kawai sai in ji zuciya ta kana cewa maruwa ne cijuwa ne damawa mai fadi kai da bayani ya bayani sai ce kawai haka da shi ana haka ni ne yana yin kuɗi kafin ya tuka shi kawai sai ya ji kafin ya sa kafa ya kwallo da ruwa wurin da Allah wannan har sai an ce mashi zuciyar shi akwai da kowa ya gani akwai da ta a irin wannan zuciyar ko ba ku bada haka akwai da haka nan kawai ka gida ma kai ba wani mutunta balle ran da yake wani rabin lima ni ta wani rabin da sai ban dauke dan fi Allah ba wani rabin kuma ya dauke ya dan da rabin ya dauke ni ba wani rabin da ba shi ko kuma ban bashi wani rabin lima ya yi rukuni kawai ka ce wai ka ba kai kwalle da shi ni mutum ke da wannan tambaya wai yanzu ya sallar shi kuma ya zai yi ya kaga wannan yana nuna zuciyarsa tana da datti ya yi kokari ya yi kwarwata ya nemi malaman ya gane ya zai wanke zuciyarsa ya zai tabbace zuciyarsa domin Allah ta'ala ya matsala nasara da moriya da wanda ya tsarkace zuciyarsa daga dukkan wata ɗabi'a ta kaskanci sannan kuma wanda ya zama cewa ya kiyaye zuciyarsa daga datti da yake gurbata ta Allah ta'ala ya kasa faɗi mana a cikin suratul a'la yake qad aflaha amma da ke hana karkacewa إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى Allah madaukaki ya ce kada aflaha man tazakka duk wanda ke tsarkakuwa ya yi nasara ya gama nasara ga sannan da ake yi ta gamawa lafiya to shi ya gama lafiya in dai yana yi yana tsarkaka zuciya yana yi yana gyara yana yi yana inganta zuciyarsa sirrinsa batininsa abinda mutane ba sa da masu shajar ɗinsa yana yi yana gyara yana yi yana tsaftace yana yi yana ya ake yi ya samu tsarkakar yana yi yana ambatar sunan ubangijinsa sannan yana yi yana saka wannan su ne cikon abubuwan da ke tsarkaka wa daga rasu ma rabbihi fa salla amma ne
ke hana mutane su tsarkake zuciya me ke hana su abin da ke ba da tsarki a zuciya bal tu'thiruna al-hayata duniya da kuke fifitawa illa ma rahimallah me ya fifita duniya me yake so duniya me burinsa duniya me babban kashe lokacinsa a duniya me babban abin da yake nema duniya me ya yarda shi duniya me ya kada sai ya samu duniya me za ka bar shi ya da kai duniya me za ka hana shi ya fushi da kai duniya duk wanda yake haka ba yadda za ka fice shi ne ta dabalmale ta lalace sai ranar da ya dawo ya mai da duniya ba ba kawai ba ya mai da ita matsallaka ce ta zuwa lafiya ya mai da ita madakata ce ta ka huta a wuce ya mai da duniya irin yadda bayan Allah suka mai da ita inna lillahi ibadan subhana allahu dunya wa khafu fitana nabaru fiha falamma ajib annaha laysat bi hayy wa qala ja'aluha lil-jasad wa takhadhu salih al-a'mal fiha Allah ya da wasu bayan Allah masu azanci masu waye masu kan gado sun yi ma duniya sashi saboda suna tsoron fitilar ya duniyar da ke shawo wasu ya suka tsayawa suka zato suka kalli duniya da suka kalle ta sai suka gano cewa kai wannan gurin ba zama ake tafiya ake mun ga hanyar zuwa mu dawo wanda ya dawo iya yadda za ka yi shekarun da za ka ɗauka kai kanka ɗaukar ma kanka yawanci na ina jin na na haika mun dai a wuce rabi in ban da ni kaga kenan kowa tafiya yake hanya ce suka tsaya suka gano ba wanda ke da wama wani da ya zo ke lissafa shekarun da zai yi wasu abubuwa a duniya shekara 50 yana wajen nema shekara 50 zai je ya zauna ya ci ya ji daɗi shekara 50 zai tafi makka ya kaza aka ce kai kan mafato har an kai 150 ba kai magana mutuwa ba ana neman ɗari ne ya ba za ka kawo mutuwa ba sai ta ce ina ruwana ni ka da ɗanka ko ita ka da ɗaka ita ni ka da ɗanka ko ita ka da ɗaka ita ita kan duk inda ta cin man aka yi ni abin da nika da ɗashi nika da sani da shi amma wanda ka da ɗata inda ya cin man aka yi ba shi da ba ya san dai shi ba ba gidan zama ba saboda haka bayan Allah da kwarai da suka gano duniyar ba gidan zama ba sai suka ce ka ga duniyar nan kayan banza ce sun kwance su ko zama ba ka iya yi da ka sauka nufewa ba ka da haka ku nemo wani kwale-kwale mu hau mu tsallaka me ya kwale-kwalen salihan a'mal ayyuka na gari kuma daɗin abu ba wanda bai san aiki na gari ba kowa ya san aikin da shi wannan bahaushe yake ko wani yara ya sani ko wani mata ya sani da haka kowa ya san da ne ashe fifi da rayuwar duniya tana cikin abin da ke yaudata zuciya da lalata ta take hana mu da zama tsarkake zuciyarmu shi yasa Allah ta'ala yace shartu yimuna al-hayat dunya alhali kuwa abin da yake muku alkhairi shine lahira ya Allah ka inganta mana duniyar mu da lahirar Allah ta'ala ya maka da cin nasara ga tsarkake zuciya da tsarkake zuciya daga duk wani kaskantaccen al'amari da kuma ambaton sunan Allah da yin sallah da Allah da cin ado da halayen girma da arziki Allah ya sanya tabewa da hasara da lalacewa da tabarbacewa da shiga halin liɗar da wanda ya turbaɗa zuciyarsa da datti ya mutsutsuka ta da halayen iskanci da lalaci amma Allah ta'ala ya sanya ci nasara ga wanda ya yi ba haka ba me yasa ya haka saboda wannan tsaftace ran al'amari ne babba wanda idan mutum ya samu ya tsarkace zuciyar kansa shi ne zai zama ya shiga alkhairi gaban mai wanda ba iyaka a tare da shi shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana so bawansa ya karfafi kansa da tsaftace zuciyarsa ya rika duba matsatsun kyawawan halaye
ba madubin ganin fuska da gangan jiki ba, madubin kyawawan halaye. Me yasa muka ce ya duba madubi? Saboda yawanci an gaya maka ko da an yi sansin ɗin da alama zuciyarka na da wani abu na mara kyau baka cika yarda ba, saboda ɗan adam akwai shegen musu, ɗan adam akwai jayayya, ɗan adam bai jin magana. Kina zaune da miji zai gaya maka hali, ya gaya maka ɓanɗaki, ya gaya maka abin da ba daidai ba zaki, ya gaya maka kaza da zai ce wallahi kai ka cika zargi, ka shiga zuciya ta ne ka gani kai kullum ba ka mun zargi kai kullum kaza. Kai ma kuma lokacin da ta hango maka gyaranka, ta hango maka tabanka, ta hango maka tsaka zuciyarka, ta hango maka lalacewar zuciyarka, me ka ce mata? Cewa kai ina ruwanta, cewa kai wai ke cewa aka kira ka kallon komai nawa, cewa aka kira ka mun kaza ka rika mun kaza, ki kyale da mana kaza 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 da sauransu. Dan Allah idan miji da mata ba su zama da gungun juna ba, waye zai iya hanko ba wani abu ya gyara masu? Babu. Alhali al'aida al-mu'minu mir'atu mu'mini mazaunin ɗaukuwarsa ne, kuma duk yadda kake koya wani abu mara kyau a zuci wallahi yana bayyana, sai ya bayyana ga nawa ba balle na kashi da kuke rufe farko kuna kwana. Wa ma ba takum inda mu'min min khashi'atin ولو كانها تخفى على الناس في الليل. ko ta yaya wani hali yake ga wani ɗan adam, duk yadda yake ga halin da zai taɓa ruwa ba a sani ba wanda ya sani, wallahi wata ran sai an sani. Kawai sai ga ana maganar wani abu kamar aka da an gaba ne yana kamar an leƙo zuciya, domin ai ilimi ba yakan bayyana wasu abubuwa. Sau nawa da Allah zai faɗa abu sai ya ce yana nuna jagorar zuciya, ashe in aka ga kayi aka sansa yana nuna zuciyarka ba gyara ba ce. Don haka ka haɗa da madubin mutane da madubin kyawawan ɗabi'u, ka tsarkake zuciyarka, tsarkake ta da gaskiya, tsarkake ta da yi don Allah, tsarkake ta da bin daidai, tsarkake ta daga ayyuka da ke bata ta, tsarkake ta daga jiji da kai, tsarkake zuciyarka daga ganin kafin kowa, tsarkake zuciyarka daga girman kai akan mutane, shaɓa mata ado, ka yi wa zuciyarka gyara da abubuwa kamar na nuna kai ba komai bane, nuna kai ba kowa bane, wanda babu tufafi da ɗan adam yake sawa a jikinsa wanda ya kai masa ya nuna shi ba komai bane. Allah yana son da ya nuna shi ba komai bane, kuma in yana nuna shi ba komai bane sai Allah ya sanya ya zama shi ne komai shi ne kowa. Tsarkake zuciyar ka ɗan uwa daga abin da ya shafi alhusu, mugunta, ganin yashi, mai da zuciyarka kai mata kawa da nufin mutane da alkhairi da nasiha ga kowa. Tsarkake ka daga karkatar zuwa ga sabo, wanda shi ne babban ciwon sha'awa da ke damun mutane. Wai mutum ya ji sabo abin burgewa ne, wai mutum ya ji sabo yana da daɗi, wai mutum ya ji sabo wani abin burgewa ne, wani abin ban ƙaye. Sabo bai taɓa zama abin ban ƙaye ba, sabo bai taɓa zama abin alkhairi ba, sabo kayan banza ne, sabo kayan wuta ne, sabo aikin banza ne. Allah ya raba mu da ciwukan sabo. Tsarkake zuciyarka daga ciwukan shakka da kokonto da shubuha da dabardaman da rashin tabbas, kamar da kanka mutum tsayayye, kamar da kanka wanda yake bauta wa Allah ba da shakka ba, kamar da kanka wanda zai yi kashi ɗan yana kata masa ibada, ko ka kasa ka iya ko kana da baka iyawa ka daure. Malamai sun gaya mana da ake daurewa wal waswas ya turukul waswasa. Duk wanda kokonto da shakka da dangantamban da rashin tabbas da jerar da la ilaha illallah da kaza ya dame shi kawai yadda zai iya bari, to ai ni na kasa bari, ya ba ya bari a baka tashi bari, ya ba ka tashi bari. Sallah kake kullum sai ka ji wasu ko dai baka shiga bane a ce
ƙarya ne kaci ko dai wanda a rola ne ce ƙarya ne kana duka ko dai kaza ya san da yake so ba ka wahala ya hana ka sakat ya hana ka ayyuka sai ka ce ƙarya ne kawai in ka gama sallar ƙara sujjada ba a bi don ka turmuza mai haishi shi yana so ya ƙara da ɓata maka ibada yanzu ka ma ƙara wata ibada da ka sai ya ji haushi sai ya ji takaici shi da ma bai sanya maka wannan wasu wasun ba ka kawata zuciyarka in ka cire mata wasu wasu kawata ta da hankali mafificin hankali mai aikata alkhairai mai rabuwa da gogewa a kan ayyukan sabo wanda yake aiki da tawhidan a wajen tara ilimi mai amfani da aiki da shi wanda suke ba da yaƙini waɗanda kuma ake yin su ta hanyar amfani da dalilai ingantattu na shari'a idan ka haɗa waɗannan abubuwa ka cire waɗancan negative side ɗin ka sanya waɗannan positive side ɗin wallahi ka yi tiritin zuciyarka da kanka ka tsarkake ta da kanka ka ba ta magani ka sha inda ta yi rauni ka shafa mata magani ka yi raunin ya warke ta hakan za ka samu wancan tsirai ta hakan za ka samu istiƙama a kan gaskiya wanda ya zama cewa kuma ƙarshe ba za ka samu haka ba sai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa in ba dan Allah ya kaunace ka ba kai ne karkatacciyar zuciya da ba ta karkatu ba nemi taimakonsa sai ka karkata zuci kar ka ɗauka wane da zuciyar da ta samu iyayen sai malam wane ilimin sani wane kaza kan sani a'a Allah ne shi yasa Allah ta'ala ya tambaya cikin suratul nuh ولولا فضل الله عليكم ورحمته من أهل ولكن الله أن يعلم ما قال لك الشيء لك لما نسى ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما كان منكم من أهلها ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم Allah ya ce in ba da halalarsa ba in ba da kowa ta Allah ba da yake yi muku da kuma tausayinsa da jin kansa wallahi da ba wanda zai tsarka kan kuma ba ta da take tuja ba duba hayaniya da take ciki duba shayanu duba abubuwan halaka ƙaruwa suke yi ko rabuwa abubuwan da ke ɓadda mutane muguriya jama'a ƙaruwa suke yi ko rabuwa to ya za ka yi ka karkaku in ba da baiwa ta Allah shi yasa wani malamin ke cewa la ta'jaban min hadithin kaifa halaka bal jaban insani kaifa daga duniyar da ke da mamakin wanda ya halaka wanda ya lalace wannan ba abun mamaki ba ne to gidan ne ya ga yau ita duniyar ta ga gidan ne gidan halaka gidan lalacewa ce ba abun mamaki ba ne dan wanda ya halaka bal jaban insani kaifa daga a cike da mamaki in ka ga wani ya yi shafa'i a duniyarsa ya rayu a cikin wannan kwantar ɗin ya rayu cikin wannan gidan halakan amma ya samu ya yi shafa'i to wannan shi ne abin mamaki to shi yasa ba don kanan Allah da rahamarsa ba na zakarin kundin ahadi abada har abada Allah ya ce da ba wanda zai tsarkaku tabbo na wace san yake kafa maka a kullum akalla ya kafa maka sauke 70 yanzu daga satan nan kila da ka fito kafin ka iso nan kila ka haɗu da karkon shekar 30 kada ta wala to shekar kan ba an ce ya an ɗaure shi ba a'a gangararren da ka ɗaure akwai ƴan ƙanana akwai ƴan kuci ba mai shekaru da kuma ƴan minar jinnatu nas akwai shekarun mutane su ba za su ƙoƙarin matar da kai walakin Allah ya tsaki da ya sha amma Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama Allah da ji ne Allah ba sani dalilin haka ya sanya babban lakanin ka samu gyaran zuciya wanda ka yi kokarin tsarkake ka daga waɗancan negative akhlaq ka sanya mata positive akhlaq to kuma wallahi sai da addu'a abin sai da addu'a jama'a idan ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
tsarkake ta aka wanke ta aka gyara ta amma duk da haka yana addu'ar neman tsarkaka kai a wajen kana malam wane ko alaramma wane ko shugaba wane ko almajiri wane ka ce da sai ka yi addu'ar Allah ya tsarkake maka zuciya ba wallahi sai ka yi addu'a ga yanan koyi irin da ba za ka sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yadda shi addu'a yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha ya Allah ka ba zuciya ta tsoron Allahnta dama shi ke badawa fa alhamaha kowace zuciya tana da tsoron Allahnta tana da kafircinta ta iya shaidanta ta iya abin kirki ta iya aikin banzanta ta iya da kirki kuma Allah ne ya kimsa mata inda ba ta gane Allah ya kimsa ma kowa yanzu da Allah aikin iya shaide da aikin rashin kunya ina makarantar shi makarantar koyo iya shaide da rashin kunya akwai amma akwai wanda da zai iya yin sabon rashin kunya ba yau sai ma turasa shi ba koyowa ake ba in mutum ya lalace yau sai ya rashin tsoron Allah sai ya rashin kunyar da za a yi ta kallo ai ta ɗorawa a social media saboda ba ya yi karanta fa alhamaha fujuraha wa taqwaha haka tsoron Allah ma yana nan an kimsa wa mutum ina ba na an kimsa mutum kullu mawludin yuladu ala al-fitra dukkan da ake haifa ana haifuwar shi akan tafarkin dayar Allah tafarkin dayar aikin shi yasa sai ka dade baka koya wa yaro ƙarya ba shi yasa malam mai risala yake maka yara idan aka yi abu gaban su duk abin da suka faɗa an yarda in ana neman shaida sai in wani babba ya shiga cikin su bayan an yi abu to zai iya zuwa ya kitsa masu abin da ya koya a duniya Allah ya saurara manzo Allah ya cewa Allah ka ba zuciya ta koran Allahnta wa zakkiha anta khayru man zakkaha Allah tsarkake ta tsaftace ta kai ka fi kowa tsarkake ta ba da iya tsarkake maka zuciya in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba anta waliyuha wa mawlaha Allah kai ne ya rubuce al'amarin ta ita zuciyar kai ne oganta dan haka ya dace da kai ya kai bawan Allah ka yi kokari sosai wajen tsarkake zuciyarka don ka samu tsira kuma ka nemi taimakon Allah cikin wannan addini jama'a dole sai ka tsarkake zuciyarka sannan za ka rabauta da bibiyar zuciya kai mata muhasaba kai mata bin diddigi ta yadda ta haka ne za ka ɗora ta akan abin da Allah yake so ka nisantar da ita daga abin da yake kusa da Allah subhanahu wa ta'ala Allah ne ya ba mu umarnin mu binciki kanmu mu yi hisabi da yake mai hana raba suratul hajj ya yi da taqullaha wa الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون Allah ya ce da kika yarda da Allah to kuma ku tsoron Allah abun mamaki da muka ce wanda ya yarda da Allah ai da tsoron Allah to ma ba ku ƙara jin tsoron Allah liyazdaadu imanan ma imani والذين هدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم دعوى الإيمان يزيد وينقص يزيد بزيادة الأعمال وينقص بالمصابرة إيمان yana karuwa yana karuwa da karuwa ayyukan kirki yana ruwa da ruwarsu da aka shi yasa Allah ya ce kuka kuka yarda da haka to ku waje tsoron Allah kuma kowace rai ta tsaya ta kalla ta duba ta ga wai ne ta tsina na dan gobe wani da an ce tsaya ta ga mai kai dan lahira mai kai dan aljanna sai da ai he is safe ai shi lafiya da kai ga matsala saboda ne ramadan din nan muna yi sai ya ce sallolin nan biyar da mu ake yi kai har hajji ake yayi kaza ayya ba ka gano ba ne wannan su ai abubuwa ne na in baka yi da wuta zaka
neman me kai wanda ya sa ka samu qualities na shiga aljanna. Shi kam aikin dole, ai ko ka yi ne ko ka ciki ma, ko ka yi ko a kai ka yi ta. A ka duba da mai na ɗaya tsara, nan muna azumi da yadda Allah muna rarraba. Amma shin ina da wani abu da nake jin cewa kila a nan ciki na tsara mutane da yawa da shi bayan ina azumi? To haka ake nufi in kalli ne da yi. Banda sauran abin da ya zama na kowa da kowa ne. Ka tsaya ka kalli abin ta yadda yau da za a tashi lahira a ce ana ramma ka ga aljannan nan za ka ce amma da ya mana danne ba ka. In simple sentence. Da Allah kowa tambayi kai ɗan ƙaramin sentence kai ke kama sentence uku wanda za ka iya gaya wa Allah ka ce ma Allah saboda kaza da kaza wannan gidan na aljanna ya cancanta gani. Idan ka gaba hisabi ya ganka haɗa hada calculator da ɗan diyari na rubutawa da aje wasiyar ka in za ka yi bacci da kana tashi ka tuna akan me na kwanta akan me na tashi me na yi jiya me na yi me kuma zan yi gobe wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Allah ya sake maimaitawa a hajji tsoron Allah ko dai sai da tsoron Allah. Inna Allah kabirun bima ta'malun. Allah ƙwararre ne game da aikin da kuke yi. Ba wai za ku yi hisabin dan ku gaya masa bane. A'a za ku yi hisabin ne dan ku tsaftace kanku. Sayyidina Umar bin Khattab yana daga cikin wanda suka kware wajen hisabin kansu. Har ma da wata magana da yayi wata in an rubuta ta da ruwan zinari ba ai asara ba. Yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jama'a ku binciki kanku kafin a yi muku. Kafin a kira ku a gayyace ku ku gayyaci kanku. Wa zinuha qabla an tuzara lakum. Ku auna ta, ku auna rayuwarku, ku auna ayyukanku kafin a yi maku awo. Wa ta'ahabu lil ardi akbari ala Allah. Ku shirya dan bijiro da ku da za a yi a kango babbar kangowa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ka rika gaya wa kanka maganar da za ka rika challenging ɗin kanka kafin wani ya challenging ɗinka. Duk wani challenging da za ka iya tuna wani zai maka wallahi kai ma kanka. Sayyidina Ali yana challenging ɗin kansa musamman in ya ga wani abu zai rikita shi ko ya ga wani abu zuciyarsa na sha'awa amma kamar bai kamata ba sai ya rika zumbura kansa yana ya duniya burrigai ya duniya burrigai ya ce haba duniya wallahi sai dai wani ba ni ba wallahi duniya ki rudu wani ba dai ni ba ba dai Ali ba kamar yadda yake faɗa shi mu kuma sai dai mu ce sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kai ma ka rika gaba kana ma kanka faɗa kila matar ka hatta ne ko kana kallon madubi kana ce kai ka ji tsoron Allah kai ka kiyaye kanka wallahi kai ka za ka ce lafiya ne gida ce faɗa nake ma kaina wa'azi nake ma kaina nasiha nake ma kaina hisabi nake ma kaina domin in ba ka wa kanka hisabi to bala'in duniya zai zo ya same ka sakamakon abin da kai wa kanka tun da kai wa kanka hisabi ba. Dama Allah yana ce mana wa ma asabakum min musibatin wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. wannan ayoyin ba sai an fassara su ba. Karshe dai mu san ayyukan mu in ba mu bincike su mun gyara ba mu ne muke jawo wa kanmu duk wata masifa da matsala da muke cikin ta. Dama daga can na hango an yi min haka to kun san shi minti biyu ne magana bai dani shi haka aka yi to kuma sai na ga ya ɓace sai na ɗauka ba su yi ba ne a'a an ƙara sun haihu ne to amma dai daga nan ba a faɗakar da ni cewa insha Allah ta'ala lokaci yanzu ba magana minti biyu ba ne ya ba insha Allah zan da ta ta'ala insha Allah abinda na faɗi ya zama daidai ba daga gare mu ba ne dacewa Allah ce. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da riga ku aiki da shi inda na faɗi ba daidai ba Allah ya taimake ni in samu gyarawa daga manyan mutane daga cikin ku waɗanda suka ji ba daidai din ba in ma dai ba gyara min ba Allah ya yafe min da ni da Allah ya magana ki da wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu
assalamu